ya Allah ai ba wata rayuwa in ba rayuwar lahira ba. Allah ce fa akrimil ansara wal muhajira, dan haka Allah ka martaba ansarawa kuma ka martaba muhajirai. Ina fatan fahimci wannan abun, to Allah sa mu dace. Wannan kuma shi ma yana nuna cewa su mai baya akan mutuwa ne, don haka manzo Allah za a mai baya akan mutuwa, amma wanda ba shi ba za ka iya sa sharaɗi akan haka din. Allah sa mu dace. Sannan wannan baiti din na manzon Allah kai tsaye na mana wani abu da ya kamata mu faɗaka da shi, yadda duniya ta cinye mana rayuwa a cikin halin da muke ciki din nan. Don haka ƴan uwa musulmi mu kiyaye harka duniya, wannan la aisha illa shal akhirah ya kamata ya zama a cikin zukatan kowa a cikin mu. Yanzu ka kalli mutane cewa suke la aisha illa aisha duniya, ko ba haka mutane suke cewa ba? Lisanul hal wa rubbama lisanul qal, cewa ke la aisha illa aisha duniya. Duniya ce kawai a idanun mutane yanzu. Me kake da shi, me ka samu shine daraja, kai ma ya za ka tara ka samu shine abin da ke mutane suke struggle akan shi kawai. Amma in ka tsaya ka sa idan basira ga cewa duniya nan ta aikin banza ce wallahi. Allah cikin ba mai da assurance cewa yanzu zai kai gida lafiya ko kuma gobe za a yi da shi. Haka rayuwa take tafiya. To me ka shirya lahiras? Ka cinye lokacinka kaf a duniya, tun safe har dare kana gwagwarmaya ta maganar duniya. Ka zubar da addininka, ka zubar da mutuncinka, ka lalata addini saboda duniya wadda ba matabbata ba ce, wadda Allah ce kullu man alaiha fanin, duk wanda ke bayan duniya sai an neme shi an rasa. Da haka ɗaliban ilimi ƴan uwana masu zuwa makaranta, wallahi ya kamata mu kanmu kada mu zama irin ƴan duniya su ma, mu ce mu ma sai mun zama irin su. Kai ma kana ta struggle yanda wani dan duniya ya zama iri kaza, yadda yake jin daɗi yake fantamawa kaza da kaza, kai ma dole sai ka har sai ka je ka wulakantar da addininka, sai ka je ka sai da addininka. Saboda mene? Saboda kai ma ka ji daɗin duniya. Ya kamata ka samu yaƙini duniya ai temporary ce, ko ka ji daɗin bai da tasiri. Ce nake annabi ya faɗa cewa za a zo ranar alkiyama da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya. Annabi ya ce sai a tsumbula shi a wuta, ya aikin yan wuta. In aka tsumbula shi aka fito sai a ce da shi, bawan Allah ka taɓa jin daɗi? Sai ce ai shi bai san wani abu daɗi ba, kakaf. Ya fi kowa jin daɗi a duniya, annabi ya ce. An tsumbula shi tsumbul an jawo shi, ya ka taɓa san da ya ce bai sani ba. To yanzu kaddara kai ne kama kowa jin daɗi, kai ke da gidajen gaskiya, kai ne da Asara, kai ne da Maitama, kai ne da London City, kai ne da kawai na duka. To me amfanin shi a wajen kan ka mutu baka nemi shiga wajen ubangiji ba? Ka kaddara ka fi kowa, kai ne wanda annabi ke misali kai, to me amfanin wannan jin daɗin idan har lahira ka ta bare? Ina fatan fahimta. Annabi kuma ya ce za a zo da wanda fi kowa shan wuya a duniya, ashadduhum bu'usan, wanda kowa shan azaba da wahala. Annabi ce sai a dan tsumbula shi a gidan aljanna, sai a tambaye shi ya ka taba sanin, yace shi bai taba sanin wata wahala ba. Ina fata mun fahimci wannan abu. Don haka ƴan uwa mu kiyaye lahira ta zama ita ce target ɗinka a rayuwa. Kun fahimta? Duk abin da za ka yi kar ka manta da lahirarka. Kada daɗin duniya ko surutun mutane ko yanayin da aka samu kai, musamman kullum da muke cikin society, yadda duniya take ta kullun ƙara gurɓace take rikicewa, gaskiya da ƙarya suna cakuɗewa, ƙaryar na hawa sama, sai kai da gaskiya gano menene kamata a yi. Ina fatan fahimta. Muna lokacin fitina, da ka wallahi kowa shafa gemunsa ruwa, wallahi kowa ya san me yake yi. Baccinka, tashinka, tafiyarka, maganar ka ake ka zama ka san me kake wa. Ina fatan fahimta. Don in ka je lahira baka shirya ta anan ba, billahi lazi ba mai kwatarka. Friends ba su kwace ka ba, abokan nan naka da ke ziga ka ba abin da su ina maka alƙiyama. Abokanka wajen aiki, college ake cewa ko? To su college din ko student din da kuke makaranta ko kuma su wane ne a ina ne, ba su taimake ka ba. Uwa da uba ba su taimake ka ba. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi li kulli imrin minhum idhin sha'anin yughni. Ba wanda zai tsina maka komai.
Allah ka tashi kai wa kanka abin da ya kamata. Da yin da ku gaba ɗaya muna fatan Allah tsare mu ya sa mu gama lafiya. Ana muna mu lokaci ya ƙure kuma dama mun zo ƙarshen babi ko akwai hadisi ɗaya ko za mu ja birki ana insha Allah ta'ala sai in Allah kai mu za mu ci gaba da muka tsaya insha Allah ta'ala. Abinda muka ce ko da an yi ruwa in dai ba ruwa yake zuba ba to za a ci gaba karatu insha Allah ta'ala. Dan ya gefi wanda za ka iya jurewa a yanzu mun ce dole musulmi dama ya zama soja ko to dan ya gefi ba zai hana mu karatu ba insha Allah ta'ala. An bunci abin ko ballantana an ɗauke. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada. Na'am. Ita mubaya tana yanzuwa ne har yanzu game da yadda suke za mu bar sai Allah kai mu insha Allah ta'ala sai ka zo abin ka fada da Allah ka ba mu lada kurakuran mu Allah ka yafe mana Allah ka haske kabarin mala albani Allah gafarta masa gafarta wa iyayensa Allah ka sa albarkacin zuri'arsa ya Allah makarantar da mala albani Allah ka tsarewarka Allah ka ida nufi inda malayin hara ya sa Allah ka ida nufi ka kai ta wajen fiye da inda ke tsammani ma mu kuma Allah ka sa mana albarkacin abin da muke duniya da kiyama Allah ka sa mu kyakkyawa cikawa ka sa mu gama lafiya ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله